Assalamu alaikum. Ai dole ka ji muryata cikin yanayin kuka. Mace ta kore ni yanzu ma ka gani a bayan gari kuma bayan da ko kwandalan da zan hau babur bare in taho gare ka. Tom shikenan nagode ina zuwa. Dama kai kaɗai ka rage min Aminu nagode sosai. Shikenan sai na zo. Son ziyara yanzu ta je wannan gidan matan nan ne na san. Bari in dan dauko miki tawarin. Yawwa, gidan namu dai inda muke lallakawa. Zauna. Bari in kawo miki ruwa ko? Ya kuri da ni an yi manaji da wannan. Bari in duba Umma da hago. Na san tana gidan su da gari. Kin zauna sai jijjiga kai kike. Ke har yanzu ba za ki kokari ki ga cewar kin fitar da damuwar daga cikin zuciyarki ba? Sai kin haifa wa kanki wata sabuwar matsala kuma daban. Ni fa abin da yake bani takeice malam. Yaron nan ya kalli ido na ya ce wai ba shi yasa a taimaka mana ba. Yarinyar nan ma da ta taimaka mana nema yake mata rashin mutunci. Dole ne wannan ya kona miki rai. Gaskiya ne. Amma shi mummuni idan abu ya same shi mai kyau da mara kyau tattara abin yake imehi ga ubangiji. Saboda haka wannan abu dole zai kona miki rai. A matsayinki na uwa ya dubi idan ki faɗi wannan magana ba za ki ji daɗi ba. Amma do Allah do annabi ki fitar da wannan abu daga zuciyarki ki watsi da shi. Shine ni fatan roƙon da nake miki. Kuma duk abin da mutum ya aika kairan ko sharrin kansa iwa ba kowa iwa ba mu bai mana ba kansa iwa. Yauwa ko ba gaskiya ba? Haka ne, amma ni wannan abu in dai zai fita a zuciyata sai na je na samu abin da na kwakwada mishi mari ta kwa. A'a kada ki haka. Babu mari babu cin mutunci. Ki kyale shi. Marin duniya ya fi naki zafi. Marin duniya ya fi naki zafi. Babu ruwan ki dai. Kaga malam muna iyayen shi a matsayin iyaye. Amur dan kayi arziki ka taimaka mana wai ka ce kai ba za ka taimaka matan ta kamata ta taimake mu abun ya zama masifa. Duniya ma za ta kode hidimari. Kiwa Allah kiwa annabi ki bar wannan magana gaba ki da. To amma ko sai dai in ya doki niyan cewa wannan yarinya ba zai ci mata mutunci ba game da abin da ta yi muna. Wannan kin yi daidai. Mutukar ya ci mutuncin ta kice ki ci mutuncin sa har gida. Ni ma na goyi da baya. Amma do Allah wannan abu ki daina saka a zuciyarki ya dame ki. Dan ta ki samu mun dan ruwa na sha. To dan samu mun ruwa. To ba damuwa. Samu mun ruwa a randa mai dan sanyi. To ba na. Buɗe wacce mai dan sanyi. Mero. Kin ga da kin je kin debo ruwan da yanzu da tuni a mutu gurin wallahi. Ngo. Yanzu Umma da girma na kamar ni da aji na kice in je in ɗebo ruwa wallahi ba za ta sabu ba zan iya ba ba wani ɗebo ruwan da zan je in yi. To nuna suka ɗebo ruwan masu aji din kuma masu girma kuma irin na suka me a cikin ɗebo ruwan da Allah je ki ɗebo ruwan ni zan zo ɗora abinci ranar da Allah. Umma ni fa bari ki ji fa kamar ni fa ba zan fa je in ɗebo ruwa ba in za ki je ki ɗebo ruwa ki ɗora abinci ki je ki ɗebo babu abin da ya dame ba inda zan iya zuwa ɗebo ruwa wallahi babu ba zan iya ba. Mero
kin san me kike faɗa cewa kika fa a fasa fa girkin abincin rana fa a gidan nan ba ga kika ce fa. Ni fa ba zan iya ba. Da in je in ɗebo wannan ruwan wallahi gwara a fasa abincin. Kowa ma ya zauna da yunwa. To sai me idan an fasa? Ni ba ni da damuwa. Idan za ki wuce ki je ki ɗebo ruwan ki da kanki ki je ki ɗebo ruwan ki dafa abinci. Ni babu abin da ya dame ni. Ba zan iya ɗaukan wani bokiti. Gingin kawai kamar ni ba. In ce wai na tafi ɗebo ruwa ba zan iya ba. Mero. Ki bari in je mutum da Allah ya bani kafa ya bani kuma lafiya. Kawai da girma na kamar ni ki ce wai in je in ɗebo ruwa? Ai ba da ke kin tsufa. Kina so in je haɗu da saurayi ne ya ce kamar ni ba kawai na tafi ɗebo ruwa? Ba zan iya ba. Allah ya tsare. Kuma in kin yi girkin dole ki san mun ciwo. Karfa yau ma ya bata min lokaci, ba zai sani ne asaran kwastomomi na da suke jira na ba. Da Allah ko zaki iya kira min shi? Me yasa ke ba za ki iya kiran shi da kanki ba? Sorry, kace ga laifina ba laifina bane ba. Laifinsa ne da yake kewa mu hadu a gidan nan. Na fi so ko da za mu hadu ya bari sai bata nan kin tafi unguwa. Hakan bai miki ba kenan. Kanki ake ji. To shikenan. Zan yi hawa sama? Hawa sama kuma? Ban gane ba. Sorry, ashe ke fa ba yar class din mu bace ba. Ba za ta gane yaran ba sai an aikata a gaban ki. Zan iya samun leka ko ashana? Ban gane ba, me kike shirin yi? Sigari zan sha. Ki hakkin isa ki shigo falo na ki ce za ki kunna min sigari? An gaya miki falo na falon shaye-shaye ne? Wani abin da ce gani ba ni kadai nake sha ba. Shi ma yana sha.
Shikenan. Za ki aje masa idan ya zo shi zai amfani da shi. Kin ga ma tafiya. Lafiya da ganki a tsaye a nan gurin? Ba ni mukullin mota na. Ban gane ba. Da Hausa fa nake maka magana, motan ka konawa. Mota kici. Tashi. Ina za ka? Zan shiga ciki ne. Gidanka ko gidana? Gidanki ne. To ka gaggauta zuwa neman naka. Yau ban fahimci abubuwan da yake faruwa fa. Wani yake faruwa ne? Gashi karuwar budurwarka ta sake dawowa har da shamin sigari a falo na. Sai ta bar sakon nan tace a baka. Ni ban gane wacce kike faɗa ba. Me halaka ta da wannan kin sani? Me halaka ta da wannan? Lalle namiji da taurin rai. Sai abu ya zo sam ya ce ba shi ya aikata ba. To ka sani nan da mintuna kaɗan 'yan sanda za su shigo gidan nan. 'Yan sanda? Sai ka tanadi irin bayanin da za ka yi musu. Su kwatan min sauran dukiyana da ke hannunka saboda ka kasa zama tare da ni kadai ka kasa cika min alkawari na da ka dauka. Ban taɓa tunanin zaki wannan basira ba. To ni me ya amfani na ina tare da ke ba dole in dinga koya irin wannan hikimomin ba? Gaskiya kin yi kokari wallahi. Kin ga kenan za su ringa samun matsala a tsakanin su saboda tabbatar da wannan matsalar? Gaskiya ne. Dole in ci gaba da tafiya da ke saboda na san zaki bani abin da nake so. Godiya nake kawata. Yanzu me kike da bukata? Ni ko me aka biya ni zan karba masallaci. To karki da mu. Insha Allah na san me zan miki. Ba za a ma taɓa gane ki saboda kin canza kin kyau. Wallahi Aminu ina mamakin yadda rayuwa ta sauya min gaba ɗaya lokaci ɗaya. Wai ni ce yau nake rayuwa a cikin dangin da ba na ba cikin farin ciki da walwala. Tamkar lokacin da nake rayuwa da iyayena. To in ban da ke me abun mamaki a cikin al'amarin Ubangiji shi fa Allah idan ya ga dama cikin sakan ɗaya zai canza miki rayuwa. Kin ga ai ba abun mamaki a cikin lamarin Ubangiji ko? Haka ne amma gaskiya Aminu ka gama min komai. Ha karki damu. Ni ma ina da wata 'yar bukata da nake so ki dan mun kin ji? To wace bukata ce kake bukata a gurina wanda ba za ka iya gaya min kai tsaye ba? A kin san ita ai bukata kala-kala ce kuma sannan irin wannan bukatar ba za ta yiwu ba sai san da kike min ya kai kololuwa za ki iya min wannan bukatar. Amma bai kamata ka bar zuciyarka ta maka wannan tunanin a kaina ba. Kina ji? Dan Allah kanki nake so ki bani. Kaina kuma Aminu? Dama kai ma dan iska duk soyayyen da nake nuna maka? Kinga ni fa wasa nake miki. Ke baki san irin wannan wasan da ake ba dan Allah? Ni yanzu in an ce miki zan ce zan wani abu da ke sai ki yadda. Haba da Allah wasa nake miki ko? Gaskiya ba na son irin wannan wasan Aminu. Allah baki hakuri kinga. Ya hakuri kin ji. Dan Allah dan Annabi ki hakuri kin ji. Gaskiya ba na so ka ƙara mutu. Na ji ba zan kuma ba.
Gaskiya baby kin yi kyau sosai ka sa hijabin nan. Kin san menene? An shiga ciki sai ki ɗauko min wayarta. Sai ki kawo. Baby kin tsirin nan kuwa. Dan ci mana ki ji. Gere ki ɗauko wayar. Baby ya na ji ki shiru ne. Ga nan fa. Ka. Oh wow. Ba ake ci ba? Kina bani dariya wallahi tallahi. Dan hada mana. Maybe dan sha mana. Kina ci kina sha kar ya sha ki kin san sai a hankali na man ya dan sanyi. Wannan lemon na ji ya daɗi. Lafiya? Bacci nake ji. Bacci kuma? By this time around? To abinda za a yi sai ki shiga ciki ki ɗan kwanta ki huta ko? Ya hankali. Daman umma ta ce ba ta dawo da wuri ba saboda za ta yi ziyara. Ya akwai Malam Abu. Na Malam Maro. Ya kai da ka fito aiki ka zo ka zauna kai namijin tagumi kamar biri na kyanda. Ba zo da rabu tagumi ba Malam Maro. Me yake faruwa? Ka duba gonar nan tawa, ka duba tarin ciyawan da ke cikin ta. Ba kwana uku na wuce kana feshi a nan ba? To wallahi Malam Maro, na yi iyan da zan yi. To wani irin magani kake amfani da shi? Ka gan shi ba, ji, kalli. Na fesa wallahi ba biyan bukata. Na rasa yanda zan yi. To wannan na ‘yan kamanin manitsan. Ko? Ƙwarai kuwa. Kaga wannan king set? Na'am. To shi ne maganin matsalaka. Zai ƙone ma ciyawa, zai kawo ma da ƙwari, za ka ga shuka ka lub inda ka san a cana. To mu gan shi. To alhamdulillah. Ce na samu maganin matsala ta. Ka samu. Yanzu sai shanu kenan. Wacce saniya? Me kai ka zancen saniya? Ai tsakaninka da saniya sai dai a girbe ma ita ka ci. To. Amma ba maganar noma ba. To ya abin yi. Kamfanin UIG sun tanadi kayan noma. Saniya huta, ƙato ya haƙuri. Idan ka hau kan inji sai dai kawai ka ringa gyangyaɗi zuwa kana tafiya komai yana kankama. To ai yanzu Malam Barau abin da ya fi sauki mu je kawai kafa da kafa a kai ni wannan kamfanin. Bari in ɗan yi ma feshin ragowar magani na tuku. To shikenan.
Malam Habu, ka ga ciyawa? Wallahi nan gaba in ta hango ka sai ta kama yi. Allah zai zama. To ai ka rabu da matsalar ta. Alhamdulillah. Ka gani? Manaja! Manaja! Sabon kwastoma na kawo muku. Muna muku maraba da zuwa UIG Agrochemical and Elite Product Limited. Kamfanin cin mutuncin ciyawa da ƙwarin gona kenan. To alhamdulillah. Shi ne wanda zan fara amfani da shi yanzu. To ku shiga daga ciki. Alhamdulillah. Yau dai na samu maganin matsalata. Kamar yadda Malam Barau ya shirya mu, an fesa kuma gashi ciyawa ta ƙone. Kai, godiya ga Kinset. Ai daga nan ma kamfanin zan nufa kai tsaye. Tabbas babu shakka kamfanin na UIG ya kawo muku manya-manya da ƙanana injinan huda, power tiller wato saniya huta. Haka zalika muna da injinan casar shinkafa da niƙas, injinan shuka wato planter. Kamfanin na UIG yana nan a lamba 15 Kankare Daula da Jami'ar Bayero kan titin zuwa Gwarzo a jihar Kano tarayyar Najeriya. Muna maraba da mai siyan ɗaiɗai ko kuma sari. UIG Agrochemicals and Elite Product Limited na Alhaji Ubala Ismail Gaya. Muna nan a gida mai lamba 15 Kankare kan titin zuwa Gwarzo daura da Jami'ar Bayero a jihar Kanan Daban tarayyar Najeriya. Haka zalika akwai ofishin mu a gida mai lamba 8 Unity Road duka daya a cikin garin Kanan Dabo. Ga masu buƙatar kayayyakin mu a sauran jihohi ko ƙasashen da ke makwabtaka da mu sai ku tuntube mu a lambar waya kamar haka 0800 33 12 00 ko kuma 0800 tara shida 20 1749 ko 08 39 03 UIG Agrochemicals and Elite Product Limited. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko kuma sari sai kun zo. Ina manoma ina kuma masu buƙatar injinan samar da wutar lantarki wato generator manya da matsakaita da kuma ƙanana. Tunda da tabbas a wurin gudanar da ayyukanku na yau da kullum musamman harkokin noma da kuma sauran mu'amala ta inji ko samar da wutar lantarki. Kuna buƙatar aminci, ƙarko, juriya da nagarta, uwa uba kuna buƙatar sauki. Shahararren kamfanin nan da ya ƙware wajen kawo muku nau'i kuma kala-kalan injina na zamani masu sauki wanda kuka daɗe kuna alfahari da su, wanda a wurinsa ne kuka ƙara tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna ƙara gabatar muku da ADY Multi Trade Enterprises, mallakin Alhaji Adamu Dauda Yahya. Tabbas ADY Multi Trade Enterprises ya shahara ya tumbatsa wajen kawo muku injinan wuta, injinan ruwa da kuma injinan sauƙaƙa ayyukan gona. Muna da Max Machine samfura daban-daban manya da ƙanana. Muna da PowerPoint, Saga Power nau'ika iri-iri, Annuda Half Engine da Annuda GS, Power Tiller nau'i daban-daban, Water Pump, 2 inches, 3 inches, Robin Water Pump, 2 inches, 3 inches, Yamaha Water Pump, Knapsack Sprayer, Kaplanta iri daban-daban. Muna da injinan Elephant da dangoginsu akwai Titex, Energy, Corolla, Sumek da dai sauransu. ADY Multi Trade Enterprises muna da sauƙin mu'amala kuma kwastomomi ba su yi mana nisa. Za mu yi mu'amala da ku a duk inda kuke a faɗin ƙasa da kuma duniya baki ɗaya. ADY Multi Trade Enterprises yana nan a namba A4 Abdullahi Memorial House da ke Court Road kasuwar 'yan kura a sabon garin jihar Kano tarayyar Najeriya. Za ku iya tuntubar lambar waya kamar haka: 070 4617 4420 ko kuma 070 41199949. ADY Multi Trade Enterprises muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko supply. Sai kun zo. You gain.
Kana nufin Yunusa Gaya Investment? Tabbas Yunusa Gaya Investment nake nufi. To madalla, ba mu sha. Domin wanda bai sani ba ya sani, wanda ya sani kuma ya ƙara sani. Yunusa Gaya Investment gawurtaccen kamfani ne da ya shahara kuma ya sani musamman ga manoma masu neman arziki daga shuka. Kamfanin tabbas ya ƙware wajen kawo muku manya da ƙananan injina, kama daga injinan ayyukan noma tushen arziki, injinan samar da wutar lantarki wato janareta, injinan hauro da ruwa da kuma na ban ruwa. A Yunusa Gaya Investment muna da injina manya da matsakaita da kuma ƙanana samfura daban-daban masu ƙarko, juriya, aminci wanda zai zamo riba ga masayi. Muna da power generator da power infinite series da dangoginsu. Akwai Honda generator, Honda power tiller, muna da AMM gasoline generator da power AVR. Muna da Yamaha generator da kuma Yamaha motorcycle. Bugu da ƙari za ku samu sprayer da planter iri daban-daban masu ƙarko, inganci kuma a farashi mai sauƙi. Ku dai kawai ku ziyarci ofishin Yugen wato Yunusa Gaya Investment da ke lamba 2 IB House, Zaria Road, Gyaɗe-Gyaɗe a birnin jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya. Ko kuma ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka 08062293755 ko kuma 08059242170 ko kuma adireshinmu na yanar gizo Yunusa Muhammad 477@gmail.com. A Yunusa Gaya Investment farin cikin ku shine namu.